tsaya ki biya. Ni inda kike gani na, ni an babban yayan su Habib Musa. Kin sanara? To duk motocin da kike gani rara na hawa. To nawa ne yake aro? To abin da zai kawo ni kin ga dajin garin da kike gani? Dajin gaba ɗaya na sai yake ne. Shine na zo na bas kuɗi. Yanzu haka security na zuwa. Saboda haka boye Allah ki kwantar da hankalinki. Kina da kwano? Saboda haka in kina da kwano sanin lambobi lambar ki 11. Bani. Sai kwano waya ta ni kwano. Ba ta ji abin da nika waɗi ba. Allah ya yi kuɗi na ƙashin arziki. Mama. Wait. Wallahi ina ji kuma wallahi I love you. Daga baya kenan. Wallahi yana ji wallahi kuma I love you. Wallahi I love you. Daga baya kenan. Ina son ka. Tun da ke kashi ko? To dama sa yake jiya. Dama ba ni ka son ki ba. Dama wani na a can unguwarmu. Kusan shekara 35 bai aure ba. To shi na ganki na ce ya kamata ya haɗa shi da shi. Ƙato ta zuruna. Ni kai nake so. Wa? Ke ɗazu hukumin da kike? I love you. Kuɗi na kuɗai koma kulahe. An gabata da rahoto wani. I love you. Huh? Dissolve.